tsakaninki da Adahama akwai kauna Hauwa. Idan Allah ya sa harkar gol din nan ta fada, ya kika gani yadda Adahama yake karfafan nan an buɗe masa wajen motsa jiki in sai masa mota irin jib din nan yana zagaye a gari. Ni dai waɗannan 'yan kuɗaɗen idan na dafe su na haɗa ina wani nan wallahi sai tsohon nan ya tuntsira. Ya tuntsira ina? Lahira. Azima, ki yi wa baba biyayya saboda duk wanda baya wa iyayen shi biyayya ba zai ga da kyau ba. Kwarai kuwa, ki bi duniya a sannu kuma ki bi baba a sannu domin yanda baba ikwace din nan. Kana so ka ce baba na bashi da lafiya ne? Ba haka nake nufi ba. Duk mutum da aka ce ya kwace to kan ba daɗi kenan. Assalamu alaikum. Adahama dama yanzu a gidanta ka zo ka tare? Duk abin da Hauwa ta yi maka abin da zaka saka mata da shi kenan Adahama. To wallahi kurwa ta kur. Amela uwa ta ce ma. To in dai kai dan halak ne ka tashi ka biyo ni ka zo mu tafi. Uwa ta da ita ba uwar su da uwar su ɗewa. Kanwa mamanka ce ko ne maka tai ba zai kama ka ba. Ya kuma na zan ke kaɗai ba ina Azima. Ba ta da lafiya hankalin mu a tashi. Ƙarya take ta ƙi zuwa ne saboda bikin kawarta. Baba, na je haddadi na za yi ko? Ƙwarai kuwa. Amma ba zuwa za ka yi ba ko? To me za a nan? Zan je gurin kuma amaryata ta yi rawa a gabana ina rawa ina girgizawa. Taska zai ɗan jijjiga ni. In dai maganar rawa ce akan kekenka ko ni zan lila ka. Allah ya baka albarka. Adnan. Akwai wacce zan ɗauki rawa. Ina nuna miki. Ina so idan ana maganar rawa ki rinka bani dama. Rere ne masu yawan gaske. Wa alaikum salam. Gafa yan matan amarya. Ku ɗauke ni tamkar abokin ku ne. Na shiga uku ki ji min wani sa baba da Ke kuma ya za a haka da ke? To ga lissafin abubuwan da muke so kamar haka. Muna son kuɗi da za mu kama event center. Sannan kuma muna buƙatar kuɗi da za mu yi Arabian night da kuma flying day. Menene wannan kuma zuwa yana Wata bidi'a ce ta dan karu. a kawo lissafin komai da komai gaba ɗaya. abinda muka ware 1.5 ne.